Assalamu alaikum, sunana Fatima Shafi. Me ya kamata yara su yi bayan sun tashi da su? Da farko dai za su je su yi alwala su yi sallah, bayan nan kuma su je su ɗauko alkur'anin su su yi bitar karatun da aka musu, idan ba haka ba za su manta su. A ƙarshe ina cewa ku dinga ma iyayenku biyayya. Sunana Fatima Shafi.